Assalamu alaikum jama'a, a gafarce mu ɗazu mun fara aiki sai kuma Allah ya sa kira ya shigo muka samu tangarɗa, don haka za mu ci gaba da aiki kamar da muka riga muka gabatar da farko. Shine muna nan birnin New York inda ake samun wato al'ummar musulmi na Afirka masu tarin yawa wanda yake suna gudanar da harkokinsu na sallah. To yanzu muka gama sallah, wato a New York an yi sallah na farko, an yi sallah na biyu, yanzu aka gama sallah na biyu. Wato al'umman Afirka sun samu babban bako, wani dan siyasa ne da ke neman wato a zaɓe shi, shine kawo ziyara. Don haka za mu ci gaba da bayani. Yanzu muna tare da wani dattijo na wato mutumin Ghana ne, mazauni na Amerika. Muna son mu ji daga bakin shi. Malam, za ka iya gabatar mana da sunanka sannan ka nuna mana wato ko kuma ka taya jama'a barka da sallah. Sunana Haji Abdulmutallib. Madawaki na sarkin Zango a North America. To jama'a sai mu ce barkanku da sallah, Allah shi maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara lafiya, Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu, Allah wannan annoba da muka tsinci kanmu a ciki, to Allah ka yaye mana shi, to jama'a barkanku da sallah. Na gode kwarai, Allah shi saka maka da alheri. To mun gode kwarai, wato Malam Mutallib, wato wanda shi kuma mazanin nan Amerika ne, kuma wato bafade ne na sarkin Zango da ke nan Amerika, wanda ya zo ya mana barka da sallah. Insha Allah za mu dan tattauna da mutane, musamman da wani bako da ya zo mana, ya zo yana bayani akan abin da yake da bukata. We cannot get to the future without you. So thank you for your support. Thank you for your endorsement. And most importantly, thank you for your prayers. Amen. Dr. Abdul Rahman will give the vote of thanks. Our own former president, a member of the Council of Elders of the Yankasa community, will just say some few. Prospective candidate, we are very grateful to have you. There is one thing that I want to say. You remember me, I asked you so many questions. I shook and just get things out of you, how you can help our community. And you spoke at length. We are very grateful at your coming to us. You did not come to us at the last minute. You did not come to us just simply because by bringing in something to entice our vote. You did not do that. We met you on Zoom. We met you in the restaurants, in the community. We asked you several questions. The Yankasa community asked you questions. There was a question that was asked: when you win, how are you going to treat us? Because in the past, many have come, we supported them, they went, they never returned. So they asked you that question, and you gave us the support. So ladies and gentlemen, I'm not saying we're not supporting him, but we're not endorsing him, but we're supporting him. Because he's somebody who came to the community way ahead of today. He came to the community way ahead of today. He met us. He listened to us. That's what we're looking for. Kamar yadda muka gaya muku, wato wannan wanda ke bukata ko kuma wanda ke neman a zabe shi zama magajin gari na birnin New York kenan, wanda yake so ya gaji wato mayor na yanzu da ake cima Bill de Blasio. To wannan ana kiran shi Ray Will. Sunan shi kenan Ray Will. Yana bukatar a zaɓe shi a kan wannan matsayi ya zama wato mayor na birnin New York. Wannan shine wato bako da ya zo ma al'umman
Afirka, kuma ya faɗo irin abubuwa da zai yi. Su ma mutanen na Afirka sun gwada irin abubuwa da suke da bukata, suka ce suna bashi goyon baya, to amma dai ba wai sun tabbatar da shi bane. Ga limami na 'yan ƙasa shi kuma yana jawabi kuma yana addu'a. Thank you, sir. Excuse me? Yeah, let me see. Coming from the Voice of America. Thank you. From the Washington. Yes. Can you give me a little bit of your plans to the African community when you get the nod and become a mayor to New York? So the question my platform is to make certain that we are included in the economy and the economic comeback, where the community is included, where we have jobs, where the streets are safe, and where our children are educated. Really very important for our children to be educated, and up to this point, we need to do better than what we've done. So I am honored to be in the position to lead this city forward so that our entire community gets involved and gets educated and has the opportunities that I had. Thank you, sir. Thank you. To kamar yadda kuka ji yana bayani, wato yana gwada wato wannan hotonsa kenan da yake neman wato a gabe shi zama magaji na birnin New York. Baba ya kaga bayanan da ya yi shin a kwanin Dr. Abdurrahman ya bada kamar ya zo restaurant awal suka yi damage akwai alamun cewa za mu samu sauki, ya batu aiki da sauransu, shi sa Allah sa magana da ya yi aiki da shi. Amin. To yanzu kuma muna tare da wazirin Hausawa na wato birnin New York. Waziri, ko za ka iya gabatar da sunanka sai ka miƙa sakonka na barka da sallah. Sunana Muhammad Bello Alaba, waziri ne sarkin Hausawa a New York bai dainta, da muna fatan kuna lafiya. Duk jama'a da ke nesa sauraron Voice of America muna kuma barka da sallah. Yan wayenmu da ke Kano, Katsina, Najeriya baki ɗayanta muna mun gaisuwa da 'yan Ghana da muna mun gaisuwa. Muna fatan kun waye gari yau sallah, kuma muna fatan bukatar mu ya biya. Allah ya tabbatar da hanyar cikin rayuwa. Ya'ya da muka haifa Allah ya musu albarka, Allah ya kare mu da su, iyaye su. Allah ya kawo mu kasa ne mai albarka. Muna nan an sake mu gashi muna nan muna mun sallah, muna murna wallahi. Wani lokacin ba muna samun mu yi ibada mu da inda hutu wallahi, sai kuma mun gode da yadda muka cikin sallah. Allah musu albarka. Sannan kasan mu gane Najeriya muna musu addu'a. Ababen da ke tafiya Allah ya kawo mu da sauƙin lamari. Allah ya kare mu, kiyaye ga albarkacin manzo Muhammadu Rasulullah. فإذا سألك عبادي وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. سبحان ربك والسلام على المرسلين الحمد لله. To yanzu muna tare da wani dattijo, ko za ka iya gabatar mana da sunanka ka miƙa sakon barka da sallah. To, assalamu alaikum, ni ne jakadan sarkin zango kuma wazirin busangawa na America. Wallahi muna gode ma Allah jalla wala inda yake mu rana mu yi sallah lafiya da al'ummar mu gabaniya da jama'a mu duka ai sallah lafiya. Muna kai da kowa da kowa, mutanen gida ko ina suke to maraban mu da sallah. Allah mamaita ma kowa da kowa, Allah taimake mu gabaniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To yanzu kuma muna tare da sarkin Fulani a nan birnin New York. Ranka daɗe, za ka iya gabatar da sunanka da kuma wato sakon barka da sallah da kake da shi. To, assalamu alaikum ya jama'atul muslimina wal muslimat. Ni ne dan uwanku Alhaji Baba Kankani daga nan ga birnin New York Bronx. Da fatan ana lafiya. Wannan Voice of America ne ko? To, da fatan ana lafiya. Allah ka kiyaye ku, Allah ya sa mun yi sallah lafiya a ko ina fadin duniya. Muna alhamdulillah mun yi sallah lafiya, babu matsala.
sai da murna da farin ciki da daɗin kai. Allah tsayar da komai lafiya, Allah sa mu ƙara taro lafiya. Muna gaida al'ummar musulmin duniya lafiya, musamman Ghana, musamman hukumar Yalwa da zangon Kumashi. Muna gaida 'yan uwa kowa da kowa, mu yi sallah lafiya da mai tun daga kan mai martaba sarkin zango da limamin gari da na'ibin shi da za'imul hakar da tijaniya da Ghana gaba daya. Muna gaida kowa da kowa, mu ne 'yan uwan Alhaji Baba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ranka daɗe, za ka iya gabatar mana da sunanka da matsayinka sai kuma ka mana sako na barka da sallah. To, salamu alaikum jama'a. Ni ne Alhaji Yahuza sarkin musulmi na North America. Ina yi ma duniyar mu barka da sallah. Ina fatan kowa ya yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Ubangijin Allah ya sa mun dace. Cikin iyayenmu kuma annabi. Allah ba mu zaman lafiya. Kasan musulmi duniya Allah kawo zaman lafiya. Jama'a al'ummar Ghana muna gaida kowa. Mai mataba sarkin zango da limamin gari da shugabanninmu baki daya muna muku barka da sallah. A Najeriya muna gaisuwa, muna gaida sarakai sarkin Kano muna gaishe shi, muna gaida al'umma baki daya. Allah ubangiji ya ajiye mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya nuna mana sabon shekara mai zuwa lafiya. A nan New York mun yi sallah lafiya alhamdulillah. Wa kuntu ama wa alhamdulillah insha Allah. Ranka yake, ko za ka iya mika sakon barka da sallah? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Alhaji Hamisu mai nasara sarkin bai da sarkin musulmi North America kuma sardaunan Lagos. Zan ɗauki wannan damar mika sakon gaisuwa na zuwa ga 'yan uwa jama'a musulmi na duniya ga baki ɗaya. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu. Ina gaida dukkan jama'a ga baki daya, musamman ma mutane mu na Ghana da Najeriya da Niger da Kamaru da Chadi da sauran duniya ga baki daya. Allah ya maimaita mana, Allah ya kai mu sabon shekara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode. To mun gode kwarai da gaske. Jama'a, kamar yadda kuka sani, wato a wannan taro da ake yi tare da matasa ake yi, ga wani dan matashi za mu nemi jin ya gabatar mana da sunan shi, bayan haka ya mika sakon barka da sallah. Sunana Ibrahim Muhammad, ni yaro kuma shi ne Yalwa, cika wani gida Alhaji ina yi, cika wurin Malam Usman mai kuma shi. Barka da sallah, barka da sallah, barka da sallah. Allah kai mu sabon shekara ya ji kamar rigaya. Ya sa can ya fiye musu na mu ma Allah saka mu sabon shekara. Ya sa albarka cikin rayuwarmu, garin muke kuma Allah ya kiyaye mu, kiyaye tafiyarmu da abokanan zama masu neman takarda kamin sabon shekara. Allah ba su takarda, masu juna biyu Allah ba su, kuma da muke kan aure Allah ba mu sa aure. To wadalla. To jama'a, kamar yadda muka riga muka gaya muku, to duk wani irin taro irin haka na musamman wato na bukin sallah ba zai yiwu wato a samu yadda ake so ba tare da an hada da iyaye mata ba, wanda yake su ma za mu nemi jin ta bakin su, mu ji me suke da shi na barka da sallah. Don haka ga iyayenmu mata. Hajiya, na zo mu dan abin nan zanta. Hajiya, za ki iya gabatar da sunanki da kuma saƙon barka da sallah da kike da shi da za ki bai wa jama'an duniya. Ni sunana Hajiya Nafisa, ina ma al'ummar duniya duka barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya cikin marigaya, Allah ya kama na bade-bade. To, mun gode kwarai da gaske. Hajiya, ba ni sunanki ki mika sakon barka da sallah. Sunana Rukayya Sharubutu. Ina gaida kowa da kowa, jama'a barkanmu da sallah. Allah maimaita mana, Allah ji kan magabatanmu. Allah kan baɗin badada, duk wani abin da muka yi muka roƙa Allah ya karba mana, Allah ya karba mana, Allah sa mu kai wani shekara lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To jama'a, kamar yadda muka riga muka gaya muku, wato akwai manyan mutane wanda yake muna tare da su a nan. Da farko bari in ji ga wani dattijo muna tare da shi. Alhaji, za ka iya ka ambaci sunanka ka miƙa sakon barka da sallah. Ni ne Galadiman Faila Alhaji Abdullahi Bature
muna nan masallaci 'yan ƙasa muna wannan cika shekara mun sallah lafiya mun azumi lafiya. Allah sa mu ga na baki. Farkon gaisuwa mu shine mai girma mai daraja mai gidana Alhaji Ismaila Almajiri a Kano, birnin Kano. Kai nike gaisuwa, ina gaida iyalanka duka da duk jama'an ka baki ɗaya. Alhaji Ismaila Almajiri. Na biyu shi da Alhaji Sa'idu, ina gaida shi. Ina gaida Alhaji Sa'idu ɗan tsoho, shi ma babban mai gidana ne. Yana birnin Abuja, Kaduna, Kano. Allah ja zamanin shi. Da ɗan uwan su Alhaji Bala da sauran Audu Akili duka ina gaida su. Allah nuna mana sabon shekara. Amin, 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 amin. Alhaji Bature ke nan ko kuma Abdullahi Bature da aka fi sani Alhaji Bature Pele, wato shine ya dan tattauna. Yanzu kuma muna tare da wannan dattijo wanda yake shine shugaban kungiyar 'yan Ghana da ke nan America, shugaba mai riko kenan wanda yake aiki ko kuma yake aiki a madadin shugaban. Ranka daɗe za ka ambaci sunanka ka miƙa barka da sallah akan wannan dandali na Voice of America. To, salamu alaikum jama'a, ni sunana Alhaji Bature original Talban sarkin zangon Ashanti Rijin baki daya. To, ina kuma chairman interim na 'yan ƙasa association da ke New York. Saboda shi ina mika gaisuwa na zuwa ga babban sarkin zango na Ashanti Rijin baki daya da sauran sarakunan da ke tare da shi gaba daya. Ba zan iya kiran sunan kowa da kowa ba, ina yi ma 'yan kumashi duka barka da sallah. Allah ya maimaita muna. Salamu alaikum. Amma alaikum salam rahmatullahi. To ga wani dattijo kuma za ka ambaci sunanka ka gwada muna ko kuma ka muna sakon barka da sallah. Barkanmu da shekara, barkanmu da sallah. Allah ya maimaita muna, Allah ya kai mu badada. Wato ni ne Muhammad Bashir Kabore, wato saman na ban sarkin Musawa Ashanti da ke nan ga a New York. Sa'an nan organizing secretary na yan kasa. Sa'an nan kuma ni ne magajin gari na sarkin musulmi na North America. Ina yi jama'a barka da sallah, Allah maimaita muna. Allah jikan magabata duka baki daya. Amin. Mun gode ma Allah. Yawwa. Hajiya ki ambaci sunanki sai ki miƙa sakon barka da sallah. Ni ne Hajiya Gado Tuhamu. Ina gaida sako na zuwa ga kowane musulmai. Barkamu da sallah, barkamu da sallah. Allah maimaita muna. Allah sa mu gama duniya lafiya. Allah jikan magabata. Allah ya ma yaran kowa albarka. Allah sa mu wanye duniya lafiya. Ubangiji ya gwada muna sabon shekara. Allah ba mu lafiya. Amin sun amin. To yanzu bar mu je wurin wannan dattijo ya ambaci sunan shi sannan kuma ya mika sakon barka da sallah. Assalamu alaikum jama'a, sunana Ibrahim Garba Ahmed. Ina nan masallacin 'yan ƙasa a birnin New York a garin Bronx a ƙasar America. Ina miƙa sakon gaisuwa ta ga ilahirin jama'a duniya gabaki ɗaya, daga kan mutanenmu na nan New York zuwa mutanenmu na Lagos zuwa na Kano zuwa na Kaduna zuwa Abuja, gaba ɗaya ƙasar duniya inda wani musulmi 'yan uwa da wanda ba 'yan uwa ba suke watan bikin wannan zagayewar shekarar azumin da aka sauke din nan. To muna fatan alheri, Allah ya sa ibadar mu karɓaɓɓiya ce. Allah ubangiji ya kawo mana zaman lafiya ya kuma kore mana watan ciwon corona kamar yadda duniya ta sani ta addabe mu. Wancan azumin duk muna kulle, gashi nan Allah ya fito da mu kuma lafiyar mu kalau. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. To jama'a ina jin yanzu ina jin mun yi kokari mu kawo ƙarshen wannan wato shiri da muka kawo muku na sallar idi wanda yake an yi daga birnin New York. To amma duk da haka kamar yadda kuka sani ya kamata mu rufe wannan shiri da addu'a daga limamai. Wato muna da bari in faro daga nan ranka yaɗe da Allah suna da kuma saƙon barka da sallah. Ka ambaci sunanka da kuma saƙon barka da sallah. Ahmad Rufai Abubakar. Allah ya maimaita mu, Allah ya maimaita mu na. To, yawa. To muna tare da Malam Hassan, yana kan waya, shi kuma yana cikin manyan malumanmu na wato wannan kungiya ta 'yan ƙasa al'ummar musulmi na Ghana da ke zaune a nan New York. Sannan kuma ga wani babban malaminmu
karmakallahu za ka iya ka ambaci sunanka sai ka miƙa sakon barka da sallah. Alhamdulillah, sunana Suleiman Sabo. Muna wa jama'a barka da sallah. Allah maimaita muna, Allah ya kai mu sabuwar shekara lafiya, ya zaunar da kasashenmu lafiya, kasatan irin rigingimu da ke faruwa kasashenmu musamman arewacin Najeriya. Allah kawo zaman lafiya, Allah kawo kwanciyar hankali, ya ba da haɗin kai da zaman lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To mun gode kwarai da gaske, yanzu za mu zo ga ranka daɗe, za ka iya ambata sunanka ka kuma miƙa sakon barka da sallah. Ni da ku Haji Mahmud Sise, ina yi muku barka da sallah. Allah maimaita mana, Allah ji kan magabata, Allah kai mu sabon shekara muna masu koshin lafiya. Allah an shi ibadunmu baki daya, da mu ce muku kullu amin wa antum bi khair. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum assalam. To wasan sallah ko kuma sallan idi ba zai yi da daɗi ba sai da yara ƙananan matasa. Ya sunanka? Yaya? Karim Abdul Karim. Ka gaida mutane barka da sallah, yi barka da sallah. Kana jin Hausa? To Abdulkarim ke da ina sunanka? Shamsuddin. To wannan Shamsuddin kenan, ka gansu ga sunan cikin riga wato irin na gargajiya namu na gida. To Allah ya muka albarka, barka da sallah. To sai kuma wato babban limami, to amma kafin mu kai ga babban limami wanda shine zai rufe mana wannan shiri da addu'a, karamakallahu za ka iya ka ambaci sunanka ka mika sakon barka da sallah. Sunana ne Alhaji Garba Diko Jallo. Muna da farin ciki da godiyar Allah da Allah ya sa aka soma wannan sarkakan wata da mu, aka kuma kare da mu lafiya. To yau ba abin da muke godiya da shi sai madaukakin sarki da ma'aiki Muhammadu Rasulullahi. Muna kuma ƙara addu'a kuma da'iman abada Allah ya malala muna rahamarsa cikin gangan cikin ya ji kan kuma tun daga kakanni zuwa iyaye da yan uwa da abokan zama da musulmai duniya baki daya da danka su hannun ma'aiki Muhammadu Rasulullahi. Abin da muke fata kenan na alheri da dukkan musulmai da faɗin duniya, Allah ƙara mana dankon zumunci da soyayya, mu ji tausan juna mu kuma nemi taimakon juna da alfarman juna duniya da lahira. Abinda muke bukata kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mun gode, kamar yadda muka riga muka alƙawaranta muku, daga nan ne za mu gama shirin. To muna tare da babban limami na al'umman wato Ghana kenan a nan birnin New York, wanda ake kira wato Malam Muhammad Salih, wanda shine zai rufe muna wannan shiri, amma zai fara da gaisuwa kafin ya kawo mana addu'a ya rufe wannan shiri. Karamakallah, bismillah. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha ad-din wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Sallama tasliman katsira wa ba'd. Yan wa musulmi duk inda suke suna tunanin wannan rahoto, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da ganin wannan rana ne albarka. Allah maimaita mana, Allah yi kan marigaya, Allah sa ibadu mu karbabu ne. Kurakuran da muka yi Allah ya fi mana, Allah mun roƙe ka, Allah haɗa kan musulmi duniya baki daya. Tunda musulmi yake Allah kiyaye shi, Allah ka bashi da zuwa kan samurai. Wannan ƙasa Amurka Allah kara mata albarka, Allah kawo zaman lafiya. Sabon shugaban ƙasar nan da ya ɗau himma zai taimaka ma talakawa da musulmai, Allah shi aka taimake shi, Allah ya kiyaye shi. Ƙasashen mu Afirka Allah ba da zaman lafiya, Allah ya ƙara mu asiri baki daya, Allah ya kiyaye mu baki da wannan cuta na annoban na da yaduwa, Allah kawo ƙarshen ta. Wasu suka mun shi Allah wakar da su. Kuma duka da wakar Allah duka kuma Allah ƙara kiyaye mu. Mun gode Allah ya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, kamar yadda muka riga muka gaya muku, daga nan ne za mu kawo ƙarshen wannan shiri. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin New York nake kawo muku wannan wato shiri na
sallar idi da aka yi a nan New York. Ga makaɗa ga manyan mutane. To jama'a Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC. Idan bukatan dawowa ta kama insha Allah za mu sake dawowa Allah su yarda. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin New York. Assalamu alaikum.